yau shine zan gwada mana yadda mutum zai claiming din yadda zai buga CryptoBox ya samu wato free coins a Binance. So please idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan channel namu, please ku yi subscribing, ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos din mu zarar mun ɗora. So idan ka zo ka shigo Binance ɗinka kamar yadda kuke gani za ku ga cewa nan muna cikin Binance ne. So sai ka zo ga wani arrow nan gashi nan na nuna gashi nan daga daidai nan gurin. Daga daidai nan gurin sai ka duba sai ka taɓa kan wannan gurin. So na riga na yi clicking a kai bari ya shiga. So kamar yadda kuke gani nan wannan shine box ɗin da nake magana a kai. Bari na yi muku indicating ɗin shi. Gashi nan na yi circle. Shine wato na biyu. So sai ka zo ka taɓa kai. Idan ka taɓa kan box ɗin za ku ga cewa nan gurin an ka ce enter box code. So daga nan kuma sai ka koma Telegram. Idan kuna cikin Telegram namu za ku ga cewa akwai message ɗin da na riga na yi pinning ɗin wani group a cikin group namu na Telegram. So a cikin group ɗin za ku ga cewa membobi a cikin group ɗin nan sama da miliyan guda. So ana buga, mutane da dama suna buga wannan CryptoBox ɗin. Normally ga group ɗin da nake magana a kai, but amma idan ka shigo cikin group ɗin mu link ɗin group ɗin yana ciki gashi nan. Wannan shine group namu already. So sai ka zo, idan ka zo za ku ga cewa gashi message ɗin. So maybe ta yiwu ƙila kai lokacin da za ka ga bidiyon already dama na riga na yi wasu videos ɗin yana ƙasa. So idan ka ji an ce pinning message so za ku ga cewa gashi. Sorry. Za ku ga wani wuri nan an rubuta pin gashi. So da ka taɓa shi already duk inda message ɗin yake a cikin group ɗin zai kai ka. Okay? So sai ka zo ka taɓa ga group ɗin da muke magana a kai gashi. Sai ka zo ka taɓa buy group. Idan ka taɓa buy group za ku ga normally ga cikin group ɗin za ku ga nan gurin ga members ɗin da suke cikin wannan group. Ga kuma waɗanda suke online a yanzu. So sai ku duba za ku ga cewa akwai mutum miliyan 1.900 da wani abu. So su ne members ɗin da suke cikin wannan group. Nan kuma akwai mutum 1,800 da wani abu su ne suke online. So za ku ga cewa sai ka zo ka yi scroll down gaba ɗaya saboda ana sakin message sosai. So ga code ɗin da ake magana a kai ga su nan an turo. Sai ka zo ka taɓa kai haka kamar da kuke gani. So ga wata alama wannan wadda ta nuna copy. So sai ka zo ka kai copy kamar haka. Idan kai copy sai ka dawo Binance. Network, I don't know why this thing dey show up like this. So sai click ɗin ka sha masa. Kana da shi ɗin now. Inda ka kwafo ba a yi claiming ɗin shi ba zai open. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan ba a yi claiming ɗin shi ba. Gashi nan sai ka zo ka taɓa kan open. Za ku ga cewa gashi na 0.0 na wannan coins ɗin. So hakan za ka bi ka tara su. Hakan za ka bi ka tara su. Za ka ga cewa a day ka samu 1 USDT ko kuma ka samu abun nan. Ka samu 1 USDT ko ka samu 0.5 na USDT. So za ka ga cewa maybe idan ka dage tunda dai na san normally dukkanin waɗanda suke wannan harkar tamu normally kullum sai ka saka data da sauransu. So za ka ɗan jira misali kun ga code ɗin da muka kwafa har yanzu shine a nan. Sai ku ɗan jira za a sako code ɗin. Bari na tsayar da bidiyon kafin su sako. Okay, to kamar yadda kuke gani gashi nan wani ya sako. Sai ka zo ka sake copy. Saboda duk bayan minti ɗaya za ka samu wani ya sako. Kuma idan ba kai sauri ba za ka ga cewa link ɗin ya riga ya expire. Saboda dole sai ka zama. So sai ka zo come again. In ka taɓa claim now. Wannan shi bane normally ƴan son banza. No, trading da kuke gani akwai risk. So kun ga wannan an yi claiming ɗin shi ba komai kenan. So sai ka zo ka yi clear ɗin message ɗin. Sorry ni kuma na yi out gaba ɗaya. Sai ka koma cikin group ɗin ka jira. Za ka ga cewa a cikin minti ɗaya ana iya sako biyu ko guda ko sauransu. Kun ga gashi nan. So wanga da ba mu samu ba mutane sun nuna cewa like da sauransu means that abun ya yi musu. So da yake dai mu dai ba mu samu ba amma dai da hakan dai mun ƙara bata ƙwarin gwiwa cewa ta yi daidai. So za ka ga cewa mostly turawa ne a nan gurin. Za ka ga cewa mostly turawa ne a nan gurin su ne suke sako wannan abun. So wannan admin ɗin ne yake ɗan nuna mutum cewa yana increasing ɗin abun. Idan kana tura wannan box ɗin za ka ga cewa ana increasing ɗin ana ƙara maka wani abu a cikin group ɗin. So
bari mu jira a ƙara sako wani. So shawarar da zan baku, idan mutum baya aikin komai, so gaskiya ku rinƙa buga wannan abun, ku rinƙa bugawa. So wannan wanda kuke gani ana nuna plus ɗin nan, plus ƙasa, misali idan ka ga wannan plus ƙasa ɗin an riga an yi amfani da code ɗin ne, kamar wannan misali, sai ka zo ka taɓa kan shi ka nuna plus, wato means that ya yi ma daɗi, abin da ka samu ciki ya burge ka, kana so a ƙara dawo da irin shi, a ƙara dawo da irin shi. So ku dage da wannan abun gaskiya. Za ka ga cewa idan kun yi making ɗin a lot, wanda yake in trading za ka yi, za ka ga cewa idan za ka yi trading da 10 USDT, ba lallai na kasance ka samu 3 ko 2 USDT ba. So wannan free ne, kawai za ka je kawai ka shiga bau ka abin nan. Bari mu kwafi wannan magani. So bayan mun gama, zan je na gwada muku yadda mutum zai converting zuwa BNB. Idan ka shi zuwa BNB, so daga nan kuma sai kai converting din shi zuwa USDT, daga nan sai ka cire. In kuma ka gara sai ka so bari mu claim din, kun ga wannan akwai shi. So za ku ga cewa gashi Pepe ne aka samu, wannan coins din dama ba wani value gare shi ba. So bari na nuna muku, bana son bidiyon ya tsayi. Already na san zan ga kun fahimci yadda ake zuwa a yi copy din wannan abun, da kuma inda za a zo a yi pasting din shi. So bari na nuna muku yadda mutum zai je ya yi converting din shi zuwa BNB. So normally za ku ga cewa gashi nan, sai ka zo ka koma a main wallet naka. Idan ka taɓa shi, zai nuna maka cewa na rufe, bana son a ga abin da yake cikin account ɗin nawa. Sai ku zo ka taɓa wannan funding wallet ɗin. So abin da yake nan shine overview, kwata-kwata abin da yake cikin account ɗinka na Binance. Nan kuma ta yiwu kana da wani asset a cikin spot wallet, wato wurin trading. Nan kuma funding wallet, inda yake wato wurin ajiya ɗin ne. Misali in ka P2P ka turo ka so, nan ne zai tsaya wurin funding wallet. In kana so ka shiga trading, dole sai ka yi forwarding din shi zuwa wannan wurin. So idan kana nan kana so ka yi forwarding din shi zuwa wannan spot wallet, ga inda aka rubuta transfer, kawai za ka zo kana shiga wurin transfer, zai nuna ma cewa daga funding wallet zuwa spot wallet, da ka danna OK kawai zai je. So bari na buɗe na gwada muku abin da aka samu a cikin wannan box ɗin. So za ku ga cewa gashi duka wannan bai ma kai 0.1 ba. So abin da aka samu, so sai ka zo misali kana so kai converting din shi zuwa BNB. Sorry. So sai ka dawo spot wallet. Yauwa. So idan ka zo spot wallet, za ku ga cewa gashi abin da nake da shi a nan spot wallet. Ko sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta convert low value asset to BNB. Nan gurin sai ka zo ka taɓa kai. Misali abin da yake baya da wani yawa, so za ka zo misali sai ka taɓa kai all. Nan gurin zai nuna maka cewa ga abin da kake da shi, wanda za ka yi converting din shi zuwa BNB. So ban san me suka baya showing up ba. Ok, yana nuna no small asset. Wannan dai bai isa kenan ai converting din shi ba. Bai isa ai converting din shi ba. So amma the moment ka tara misali irin 0.5 nan gurin, 0.5 nan gurin, ko kuma 1 USDT, so za ka zo nan gurin. Da ka taɓa wannan convert low asset to BNB, kawai zai yi ma converting din shi zuwa BNB. Daga nan kuma sai ka dawo nan gurin trade, zai nuna ma inda za ka yi converting din wato BNB ɗinka zuwa USDT. Daga nan in ka ga dama ka yi P2P ka sai suwa, ka ga dama kuma ka yi holding din shi. So please ku yi subscribe a wannan channel domin ku ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Wannan yana damuna da kira, bari na yi picking.